a wanke mu da an kawo ta yawa an tashi lafiya da gari alhamdulillah da kwana biyu ina ta neman kai na ta shiga abubuwan da dama ina neman ka kwana biyu ka fuya ina ta neman ka a wannan motar ma ina ta jiya na ruwa ce aka fito mu an kasa daga Kaduna ƙarya ne ƙarya ne wallahi ya ina gaya ma gaskiya dama so nace zan ba ka ka ga ma jikar da na siya wannan jikar ba damuwa kudade za a ba maka yasa na gaya ma mayaudari ne kar ka yi da shi haba ya ne garin gama ƙarya shi kenan da